bismillahir rahmanir rahim. Wannan sirri ne wanda ake cewa 50 qafat. 50 qafat ayoyi ne alqur'ani guda biyar, amma kowane aya daya a ciki akwai kamme ruwa guda 10. Ayoyi ne guda biyar, kowane aya daya a ciki akwai kamme ruwa guda 10. kaga ayo biyar 10 sun mu 50 kenan, shine 50 qafat, kamirwa guda 50. to ga fa'ida ta nan, wannan addu'in ne ayoyin ne da sirga nan da hatimin ga bayanin ta kuma a ina ka samu wannan sirrin. A takaice littafin da ake ce ma hazinatul asrar khazinatul asrar shafi na 44 yace warwaya anil faqihil kabir, ko kuma warwaya an shehi Najmuddin al-Bakari, wato shi Muhammadu Bakari kenan, wanda dalanu mai sa da Fatima Gulika. Shi kuma sirrin da ya samu an sayyidi ma'aruful karhi, shi ma'aruful karhi babban waliyi ne. Shi kuma an shehi nizamul auliya, shi kuma an shehi fariduddin, shi kuma an shehi hamiduddin nakuri, shi kuma an sayyidul mashayihi ashu ahmadur rufa'i da dalaluhu, shi kuma an shehu Musa as-Sadrani, an shehu Musa as-Sadrani, an shehu Madayana, shi Abu Madayana al-Gaus al-Magharibi, shi kuma an shehi Abdul Qadir al-Kailani radiyallahu anhu. Shi kuma daga Jilani yace ya zama tasalin zuwa an amirul mu'minina sai na aliyu bin abi talib radiyallahu anhu. Shi sai na aliyu daga nan fa an sayyidul mursalina sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallama annahu qala, annabi yace man qara'a hadhihi al-ayat lamsatul karimati fi kulli yawmin, annabi yace wanda ya karanta wannan ayoyin guda biyar a kowace rana. Ana ji annabi ce wanda ke biyan ayoyin guda biyar kullum a kowace rana, kafa 1 ko 3 ko 7 kake don ayoyi mai ayoyi ita ma 50 qafatin. Kuma wakataba al-muwaffaq ya rubuta wannan hatimin wa hamalaha, ya rataya ta ana rafi a kai. Wanda yake karanta wannan hatimin kamun ya karanta shi wannan layan da wannan addu'an gaba daya ya hada su ga takarda nan guda daya, to gaba dayan ta haka sai ai laya, ai foto wanda ke shi zai photocopy ai laya. Wannan din kuma addu'an ayoyin shi kullu karanta kafa 1 ko 3. Ana ji ga nan na rubuta ku shi na hada abin a falle daya, ayoyin da hatimin. In ka je kai photocopy sai kai laya da shi a gaba daya, sannan kuma kullu kan ta gaba 1 ko 3, amma ɗaya mata ashe ga. In ji annabi bin sallama, annabi ya ce wanda ya haka shi kuma mene Allah zai bashi. Ya ce fa inna Allah ta'ala yursilu lahu 12,000 min al-mala'ikati, Allah zai turo mala'iku guda 12,000 wa fi aidihim al-tarbin min nurin yahfazunahu min al-afat wal balaya wal ahad. Allah zai tura malaku guda 12,000 suna kiyaye ka daga dukan sharrika da musifu da bala'o'i. Allah zai tura malaku guda 12,000 da bindiga na haske suna kiyaye ka daga dukkan musifu da bala'o'i da ciwuka. Na biyu, وبنى الله تعالى له في جنة الفردوس 600,000 أسر
min al-yaquti ahmar. Allah azza wa jalla zai sa a baka aljanna, kuma aljannan aljannatul firdausi, kuma a cikin ta Allah zai sa a gina maka ɗakuna guda 600,000. kaga nan duniya ga kiyayewa, a lahira kuma ga morewa. ha annabi ce in qara su danu sabata Allah ta'ala fi danati umar alayhi nazaratu wa zufuri wa kamala haibatuhu wa mahabatuhu wa rifatuhu. wanda yake yana da mulki sai wannan layan, kuma kullum ki karanta wannan sirrin kafa ɗaya ko uku ko bakwai, a kujeran shi ba za a tuɓe shi ba, a kujeran shi ba za a tuɓe shi ba, kuma Allah zai taimake shi, zai ba shi sa kan duka maƙiyan shi, kuma wa adahu Allah ta'ala adalin sittin ya alfi sultanin, kuma Allah zai ba shi ladan adalcin sarakuna 600,000. Allah zai ba shi ladan adalcin sarakuna 600,000. sannan banda wannan in mai mulki ne kuma Allah azza wa jalla zai hore mishi farin jini daukaka wajen sauran mutane talakawa da manya. in ma talaka ne layan Allah zai ba shi farin jini kabuli. akalla kenan mun samu guda uku yanzu. na farko a turu mai guda 12,000 suna kiyaye suna gadin ka, sun zama maka bodyguard, sun security ka. sannan na biyu ga aljanna firdausi, kuma ciki za a baka ɗakuna guda 600,000, kowane ɗaki gadaje 600,000, kowane gado akwai katifu 600,000, akan katifun akwai shi 600,000, sannan bayan shi akwai matafai guda 600,000, kuma kowane gado ɗaya akwai mata aljanna hurul ini guda 600,000. wannan falala na biyu kenan. na uku za a baka farin jini. na hudu a baka ɗaukaka da kwarjini. daga nan sai wa ƙalar shehu muhyiddin a shi wa ƙalar shehu majaduddin alkarmani ƙarsar sirihi. shehu majaduddin alkarmani ya ce kana fi duniya 4,000 mutasarrifun min rijalil gaibi wal budala'i wal autaji wal qudub kulluhum yatasarrafuna bi hadhihi al-ayat al-khams. yace a duniya an yi manyan waliyai wanda ke su autadu guda 4,000, an yi budala. duk wa'annan manyan waliyan suna tasarrufi a gaibu, kuma suna tasrifin ne da waccan nan sirrin na musu na tsafati biya da suke yi sa suka zama wani mukami suke yin tasrifi a cikin gaibu. to man dawo malaqiratiha wa hamala wa faqiha kana min ahli tasarrufi zahiran wa batinan uluwiyan wa sufliyan wa yalaqal qudubu wa rijalil gaibi. wanda ke karanta wannan sirrin Allah azza wa jalla zai bashi karaman yin tasrifi a zahiri da baɗini. tasrifi zahiran wa baɗinan shine zahiri da baɗini, uluhiyyan wasu fuliyan zai tasrifi a jinsin halittu maɗaukaka da makaskanta. ana samun tasrifi, ana samun karamar tasrifi da wani sirri na 50 kafatin. kuma kaji manyan wale guda 4,000 da aka yi a duniya, dukansu sun kai makamin tasrifi, amma kuma ba su samu wani makamin ba sai da wannan sirrin. kai man kana yi Allah ta daga da dukkan waliyan na kuduban nan, har ma Allah ta daga da gausun zamani, kuma Allah zai maka baiwa daga nan kudubal aqdab in kana karanta ta. ya kara da cewa wanda yake karanta ta man qara hadhihi ayatil hams wa hamala wa faqiha amanahu Allah ta'ala min as-samumi wa sihiri wal balaya wal muziyat. wanda karanta wannan sirrin kuma ya layan nan Allah zai kiyaye daga dukkan sammu da tsafi da bala'o'i
da duk abin da cutar da kai Allah zai kiyaye ka kuma Allah wa kala alayhi jinnu kuma Allah zai sa tuka manyan sakuna na aljannu su ma suna gadan ka wa kana min ahli tasarrufi zai da zama daga cikin masu tasrifi bin ta ce a bakacin wannan ayoyi masu albarka guda biyar wa qala shaykh shazali qaddasallahu sirrihi shaykh abul hasan ali shazali wani babban wali ne sharifi ne kuma jikan sallama mai dariƙar shazaliya yace ra'aytu qudbal aqdab naga qudbal aqdab halaran gaibu ya ga shoti jami kenan shoti jami ce ausani bi qira'ati hadhihi al-ayat al-khams ma ba awqatiha aw faqiha yace na qudbal aqdab yayin wasiya akan lalle kullun in karanta wannan sirrin kuma in laya in sa aljihuna wasu atuwa na zara sai ce sai tambayi qudbal aqdab akan wannan sirrin na musu kafat sai ce mu qala man dama la qira'atiha amana wallahu ta'ala min al-a'da'i wal husadi wa makar al-makirina wa lam yadhfar bihi aduwwun walau adahu ahla as-samawati wal ardi wa bata alayhin wa tabtu alayhin nasratu wa zafari wa yanalu ila darajatil qudbi shi shazali ce da naga shi da naga qudbul aqdab a halaran gaibu yi min wasiya da wannan sirri sai tambaye shi menene asraranta sai ce min wanda yake karanta wannan sirri kuma ya da ita Allah zai amintar da shi zai kiyaye sharrin makiya gaba daya da sharrin masu hasada da sharrin masu makirci ba wani daga cikin makiyan shi da ya samu nasara a kan shi yace ko da a misali da ce halittun sammai da ƙasa gaba daya duk zama makiyan shi ne gaba daya Allah zai kiyaye shi ba yanda za su yi da shi Allah zai ɗora shi a kansu kuma ba zai mutu ba sai ya waya nalu ila darajatul qudbi ba zai mutu ba sai ya kai Allah bashi makamin martaban qudbaniya ba zai mutu ba sai Allah bashi makamin qudbaniya wa qala shaykh al-jalil al-yamani radiyallahu anhu ra'aytu qudbal aqdab shi ma shaykh jalil al-yamani ce na qudbal aqdab wa takallamtu ma'ahu wa 'allamani hadhihi al-ayat da ne magana da shi fira da shi sai ya sanar da ni wannan ayoyin nan guda biyar wa qala sai ya ce min wajadtu kulla shay'in bil kitab al-ayat al-khams idan ga na same su ne albarkacin ayoyin guda biyar amma wala tuhbir bi asrariha illa ahliha kada ka ba labarin wannan asrarin ga masu inkarin waliyai sai dai masoya waliyai warwai shehu abu yazid al-abdani kada sallallahu sirrihi annahu allama shaykh muhyiddin al-arabi shehu abu yazid al-abdani shi ma a takeice ya amfani da ita shehu muhyiddin shehu muhammad bin arabi al-hatimi shi ma ya amfani da ita radiyallahu anhu sannan wani bin mas'udin ga kuma hadisi nan an karɓi daga abdullahi dan mas'udin ana ji ko radiyallahu anhu qala qara'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hadhihi al-ayat al-khams fil hadari was safari wal ghazawat abdullahi bin mas'udin yace annabi yana karanta wannan ayoyin guda biyar ko a zaman gida ko a wajen yaƙi ko a wajen tafiye-tafiye kuma wa galaba al-kufar wa munafiqina wa sallallahu ta'ala alaihi in dai je yaƙi ya biya wani ayoyin guda biyar ana samun nasara ba a dawowa a ce an kashe musulmai wa na aisha as-siddiqiyya an karɓi wannan kwanan shi ma hadisin daga zancen daga sayyida aisha siddiqiyya yar siddiqi kuma matan shugaban siddiqai ita ce matan annabi Muhammad sallama sai da Aisha ta ce qala alayhi salatu wassalam annabi ya ce man kataba hadhihi al-ayat al-khams fi 50 qafatin yawmul jumu'ati wanda ya fito na ayoyin guda biyar wanda a cikin sa akwai kamewa guda 50 dukan su ranar juma'a fashar ba an yi shata a da halallahu bi zabi alfa shifa'un wa alfa dawa'un Allah zai shigar da magunguna a cikin jikin shi magunguna guda 1000 kuma Allah zai shigar da waraka a cikin shi guda 1000 waraka 1000 magani 1000 kuma wa alfa sihatin da kuma lafiya guda 1000 wa alfa rahamatin da kuma rahama guda 1000
wa alfa ra'afatin da kuma tausayi guda 1000 wa alfa yaqinin da kuma yaqini 1000 wa alfa quwwatin da kuma karfin jiki da karfin imani guda 1000 wa mi'at alfa nurin kuma Allah zai bashi haske guda 100 wanda za anhu kullu da'in wa gillin wal huzni wal gami Allah kuma zai fitar da duk wani damuwa cikin zuciyar shi da duk wani bakin ciki na ciki da na waje da kowane ciwo za a fitar da shi da arba shi da shi in sai da Aisha ita kuma in ji annabi sallama wa an Salman al-Farisi radiyallahu anhu Salman al-Farisi tabi yace kala ya rasulullah منذ umri amiltul isyan ya rasulullah matsawar rayuwa na ga sabo suna da yawa wa kan ahir umri yanzu mace na zo karshen rayuwa na allimni sha'an aqra'uhu hatta dul umri ya rasulullah ina so ka taimake ni ka bani wani sirri da rika biyawa in samu tsawon rayuwa ka mutu da wuri kuma ya furu zambi kuma malamin gafaran zanabaina kuma waya hasil muradi kuma bukata na da biya ya rasulullah ka taimake ni ka bani wata sirri rayuwa na yi da yawa a baya ka san tsoho ne Salman al-Farisi ya fi annabi sallama yana wajen 90 ne Salman al-Farisi wajen shiga 90 ya cimma annabi wasu masu ce 120 tsoho ne Salman al-Farisi ya ce bayan na yi rawa masu yawa kuma na yi zunubai da yawa ka taimake ka ba wani sirrin da zan yi Allah ya gafata mu zunubai na kuma in ƙara samun tsawon rayuwa kuma Allah kuma ya biya mu bukatuna zunuban na baya a min gafaransu gaba kuma a ƙara samun tsawon rayuwa kuma bukatuna kuma su biya yaya Salman Farisi ya ce ma sallama to sai mu ji yadda abin ya ƙare ke fa allamahu alaihi salam hadhihi al-ayat hamsa dan sallam sai sanar da shi wannan ayoyin nan guda 5 yace ga yanan dole kan ton ayoyin guda 5 ya sanya hatimin nan tare da shi dala umruhu rayuwar shi za ta tsawo ba zai mutu da wuri ba wa gufira zanbuhu kuma za ka fita shi zanuban shi wa asala muraduhu kuma da abin ke nima zai tabbata in ji an zalama ya ba Salman al-Farisi to wannan kadai duk da bayan tana da yawa in muka tsaya nan kadai ta isa ƙara gane girman sirrin an zalama ya ba Salman al-Farisi a nashi bayanin da ya bashi yace in kana karantawa za ma gafara zanubanka na shekarunka na baya kuma za a ƙara ma tsawon rai ba ka mutu da wuri ba sannan kuma duk bukatunka za su biya a uku kenan can kuma sai da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yace annabi sallama shi ma ya bashi wannan sirrin har ma yace annabi kun yana gida yana karantawa a tafiye shi na karantawa har a wajen yaƙi na karantawa in kaga an yaƙi an nasara an biya wannan ayoyin in kaga an yaƙi ba a nasara ba an can kashe musulmai to a biya wannan ayoyin ba to annabi sallama yace ya ga musulma sai da Aisha wanda ya biya wannan sirrin kuma za a samu shi waraka a jikin shi wato rigakafi ƙwayoyin rigakafi na kariya guda 1000 sannan kuma da waraka guda 1000 da lafiya guda 1000 rahama 1000 tausayin Allah guda 1000 yaqini 1000 imani 1000 a kuma bashi kuma haske guda 100 kuma a cikin shi duk wani mugun kulle da hasada da girman kai a cikin zuciyar shi kuma kaji Abdul Hasan Ali Shazali shi ma ce ya qubul aqdab ya mishi wasiya akan kulle karanta wannan sirrin kashi basu dami shi ma qubul aqdab ya ce mishi wasiya ce kulle karanta wannan sirrin kana karantawa Allah zai kiyaye ka duk shari gaba daya har ma ya ce da ce za ka zama kana da makiya har yawan sai ka da yawan sammai da kasai to duk Allah zai kiyaye ka ne kana da wannan sirrin a kullun kafa daya ko abin nan shi kuma Shehu Abdulkadir Jilani Zalanahu yace ya san hannun sai na Aliyu ko shi kuma aka ce wannan sirrin gaba daya an samu manya-manyan auta da duniya wajen mutum 4000 kamun a wannan littafin to dukansu kuma sun samu sirrin ne da wani ayoyin 50 na tsafata da ita ake samun tasrifi ma'ana in kana aiki da ita duk abin da kake so sai Allah ya maka sai ke jama tasrifi da yana kake so sai Allah ya maka 50 na kafati ayoyin Qur'ani ne masu daraja masu tsada
gaji basdami ya amfani da ita, shi marufar karhi ya amfani da ita, shi amadu rufa'i ya amfani da ita, ga kuma kudu balakadar wa gamsul agawas wa farat al-afarad na shi amadu tijjani radiyallahu anhu. da tsaraba ne na bana na farko domin dafa'i yanayin zaman inda ya kasance ya kamata kowa ya kula da dafa'i. wallahi kullun gatan da zaka yi haka ko zaka fito ko kai dafa'i shikenan ka sa aljihu ya kan shikenan. kaji yace walau adahu ahlus samawati wal ard, da ce mutanen samai da kasai gaba daya ta zama duk makiyan kai ne gaske ne ma ko su cutar da kai, Allah zai kiyaye ka ba mu iya cutar da kai gaba ɗayan su. hamsuna qafat Qur'ani ne amma ka tsamo ayoyin ban guda ɗaya kaji guda ɗaya kalla a hannunka kai. alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'd musa izqa amirano kenan lu linabi yallahu mubqas lana malikan nuqa no kenan til fi sabilillahi qala uku hal asitum in kutuba alaikum qitalu hudu alla tuqatilu biyar qalu shida wa malana alla nuqatila bakwai fi sabilillahi wa qad takwas original min diyar na bana fala ma kutuba alaihim qitalu nawa tara ko tawallaw illa qalilan minhum goma wallahi bizalimin aya daya kamira guda goma sai ka biya kadirin alama yuridu kadirin alama yuridu kadir alama yuridu kafa uku suka ce laqad sami Allahu qawlan lazina qalu laqad daya sami Allahu qawlan lazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u sanaktubu ma qalu wa qatalahum al-anbiya shida bighairi haqqin wa naqulu zuqu azabal hariqi. zai ce qawiyin la yataju ila mu'ina qawiyin la yataju ila mu'ina qawiyin la yataju ila mu'ina. alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yashana an-nasa kashatullahi aw shadda kashiyat wa qalu rabbana limtan alaina alqitala laula aharna ila ajalin qaribin qul mata'ud dunya qalilun wala yartahar liman ittaqi wala tuzlimuna fatila. qahar liman daga wa asa qahar liman daga wa asa qahar liman daga wa asa. muje aya na 4 watul alaihim naba abnai adama bil haqqi ga gani daya isqarraba qurbanan fatuqabbila min ahadima wa lam yutaqabbal min al-ahar qala la'aqtulannaka qala innama taqabbalallahu min al-muttaqina. quddusun yahdi man yasha quddusun yahdi man yasha quddusun yahdi man yasha. sai na biyar qul man rabbus samawati wal ardi qulillah qul afattahastum min dunihi awliya'a min la yamlikuna li anfusikum naf'an wala darran qul nawa hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi az-zulumatu wan nur am jalu lillahi shuraka halaqu ka halqihi fatasabal halqu alaihim qulillah khaliqu kullu shay'in huwa al-wahid al-qahhar qayyumun yarzuqu man yasha'u quwwata qayyumun yarzuqu man yasha'u quwwata qayyumun yarzuqu man yasha'u quwwata shine marata wata aw salasan aw sab'a. wannan sirri ne manya waliyan kusfa daga yanan wanda dai mallaka nimci zini bismillah.